Why are you here? Are you in energy? So, eh? So, Ben Usman is here. So, so, so can Karan try to share the house and echo the Larabsi? The house of the Namakarami? Eh? So, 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ينقوى مهلرتا Dalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta yau. Ran talata 27 ga watan Zulhijja shekara ta 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda yake daidai da 26 ga watan July shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda kuka sani, an raba darusa. Darasin da ya shafe ni shine An-Nahwul Arabi, wanda muka ajiye littafin da ake kira sa Ad-Durusun Nahawiyya. Na daya, na biyu, na uku da na fudun su, wanda ake kiran sa Qawaidul Lugha a gefe guda, da kuma gefe guda na Al-Balagatul Waliha, da ilmin balaga wanda ya kunshi ilmul ma'ani, ilmul badi, ilmul bayan da sauran su. Kamar yadda kuka sani, nahwu hanya ce ta sanin magana da larabci bisa sawaba. Ya zama ka fadi magana da larabci baka yi kuskure ba, shi ake kira nahwu. Wani mawaki yana cewa An-Nahwu aula awwalan an yu'lama idhil kalamu duna ulan yufama. Wai nahwu shi ya kamata a fara da shi wajen karatu a san shi, domin in ba da shi ba ba za a fahimci magana ba. Shi zai sa ka tsara magana bisa daidai ba tare da kuskure ba. Sheikh Abdullahi na gwandu shi ma a littafinsa Al-Fara'idul Jalila ya faɗi mai kama da haka. Shi kuma yake cewa fa kullu man la ya'rifu al-i'raba fa rubbama qad yadruku as-sawaba. Wai duk wanda bai san lirabi ba shine ilmin nahwu, to mai yuwa ne zai bar daidai yayi kuskure kenan. To nahwu shi zai koya maka magana da larabci ba bisa kuskure ba. Wannan littafi Al-Kitabul Awwal min ad-Durusin Nahawiyya shi za mu fara karantawa. Kowa na da nuska ko? To mu shiga ba? Ba sai mun karanta mukaddimar ba, wacce ta yi bayani daga shafi na 1 zuwa na 2. Bayan an yi bismillah, bismillahir rahmanir rahim, an yi bayanai na mukaddima. Amma inda bayanin nahwu ya fara, inda aka ce Al-Kitabul Awwal a shafi na 1 kenan. Al-Kitabul Awwal min ad-Durusin Nahawiyya. Kuna tare da mu? Min al-hurufil hijaiyyati tatarakkabul kalimat. Wai daga harufa na hijaiyya. Wadanne ne harufal hijaiyya? Sune a, ba, ta, sa, duwa karshe. Sune al-hurufil hijaiyya. To daga gare su ne ake daukowa
se agina kalma al huruful hijaiya abata sadinna kaman tubala ne na gini yanda in zaka gina daki ko gida ko zaure ko masallaci daga tubala ne zaka dauka har ka gina ka saka wannan tubali ka saka wannan har gini ya zauna ko to daga huruful hijaiya zaka dauko sai ka gina kalma sai ta ginu kana so ka rubuta alkitabu to daga ina zaka dauko alkitabu daga alhuruful hijaiya sai ka dauko alifi hamza kenan sai ka dauko lami sai ka dauko kafi sai ka kawo ta'i sai ka kawo alifi sai ka kawo ba'i sai ka gina alkitabu kaga kenan ka sami tubala na ginin alkitabu daga alhuruful hijaiya akwai ka sami nuska ne ka sami to shi kenan من الحروف الهجائية تتركب الكلمات من غاني وانا تو إلا وي بياني بياني وانا كلمة واتو كمان كارم بياني كنا كل واحد منا يعرف الحروف الهجائية التي أولها الألف وآكرها الباء وآكرها الياء أكنيكو kowanne dayan mu shine kullu wahidin minna kowanne dayan mu ya'riful huruf alhijaiyata yana sanin alhuruful hijaiya sune a ba ta sadin nan zuwa ya allati awwalu alif wadan da farkon su shine alifi na karshen su kuma shine ya'i haka ne ko to kowa ya san su فمن هذه الحروف تتكون جميع الكلمات التي نتلفظ بها في محادثتنا ونستعملها في مخاطبتنا مثل أب أم أك أخت اجتهاد نجاح yace famin hadhihi alhurufi daga wadannan harufa tatakawwanu jami'ul kalimati dukkan kalmomi suke adwa allati natalaffazu biha kalmomin da muke lafazi da su muke fadan su a baki fi muhadathatina wajen tade taden mu wa nasta'amiluha fi mukadabatina muke aiwatar da su kuma muyi aiki da su wajen wato zantuttukan mu misalin su abin kaga ka dauko hamza ka dauko ba'i daga cikin huruful hijaiya sai ka sami abun sai ummun in ka koro daga bayan zai zama ummin saboda can baya an ce mislu abin haka ne ko sai a ce ummin an sami hamza an sami mimi an gina kalmar ummu akin an sami hamza an sami kha'i aka gina kalmar akun uktun an sami hamza an sami kha'i an sami ta'i aka sami uktun ko uktin in ka koro daga bayan sannan ijtihadin an sami alifi an sami jimi an sami ta'i an sami ha'i an sami alifi an sami dali to an gina ijtihadin najahi an sami nuni da jimi da alifi da jimi oh ha'i ya zama najahin waye zai karanta mini daga inda muka karanta fa min hadhihi alhuruf man yaqra minkum man yastadi an yaqra ikra نجاحين شوى نستمر
مشغبا وقد تكون الكلمة حرفا واحدا كالباء في بسم الله والحمزة في ألم نشرح لك وحرفين مثل من وفي وثلاثة أحرف مثل إنب وشجر وأربعة مثل جدول وجعفر وخمسة مثل سفرجل تسمى كما بايا وقد تكون الكلمة حرفا واحدا yace wato kalma ta kan zama harafi guda daya kuma kalma ce kalba'i fi bismillah in ka ce bismillah bi din nan shi kadai kalma ce don ismu din daban aka hada bi aka hada ismu sai ya zama bismi mun gane bayani wal hamza fi alam nasharah laka kamar misalin hamdan nan a cikin alam na sharah laka a din kalma ce lam din ma kalma ce nashrah din ma kalma ce to saboda haka ashe kenan hamdan nan ita kadai kalma ce don ita ta nuna tambaya alam na sharah laka shin ba mu bude maka zuciyar ka ba alam na sharah laka sadra to kaga tambaya ce in ka fidda a din sai ya zama bayani ba tambaya ba in ka ce lam nashrah laka ba mu bude ba amma alam nashrah ba mu bude ba ne kaga tambaya ce to saboda haka ashe kenan hamza tana bada ma'anar tambaya to kenan an sami bi kalma an sami a kalma wa harfaini to kalma a larabci takan zama kuma daga harufa guda biyu mun gane bayanin mislu min min din nan mimi ne da nuni to kaga kenan min din nan an gina shi daga harufa guda biyu wa fi fi din nan kalma ce ta larabci wacce aka gina ta daga harufa guda biyu fi da min da fi duka kalmomi ne masu bakake bibbiyu mun gane wa salasatan ya bin ya koro wa kad takunu al kalimatu harfan wahidan kalba'i wa salasata ahrufin mithla inabin salasatu ahrufin kalma takan zama masu kalma wato masu harfa guda uku kalma ce amma mai harafi guda uku kamar misalin inabin inabin menene inabi ko da yake ba mu faro daga farko ba daga can farko ma ba mu ce menene abun ba wannan kam duk an sani ba ko mu koma eh mu koma daga abun mu koma daga abun to menene abun aha menene ummun to uwa ko ummun akin menene akin dan uwa imma li abin ne imma li ummi ne imma shakiki ne wannan sai rabon gado za a bambanta su kashin su uku ne amma in an ce akin duka ya tattara su a larabce za a ware a ce akun ne li ummin akun shaqiqun akun li abin in kun koma harshen ku kuma consanguine brother uterine brother full brother consanguine sister uterine sister full sister su uku ne to amma akin ya ya kunci dukkan uku dan uwa wa uktin menene uktin yar uwa to ita ma haka ta kasu kashi uku
hakweli abia, hakweli umia, hakweli kumashakikia. Ijtihadin, menene ijtihad? Kukari, tukaka kienang, ashe kalmuami wasu suna imuta nene. Wasu kuma sunang yana yine kamang ijtihadin. To, najahin, menene najahin? Shin nasara, shin jarrabawa, najaha, najaha alwaladu fil imtihan, najaha, najahin, shin nasara, shin jarrabawa. Mushikaba? Wakat takulu lkalimatu harfan wahidan kalbai fi bismillahi walhamza fi alamna sharalaka wa harfaini mislu min wa fi, min wa fi, su harfane suba su da ma'anar kansu sai dai an hada su a cikin jumla za a gane amfanin su in an ce min daga daga kamar misalin subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami min akan ce libtida'il gaya daga ina daga ina daga kaza haka nan iladin shima ilan nihaya to haka ma fi shi kuma yana nuna three position ko yana nuna waje cikin abu fi mun gane yawa to da min da fi duka harufa ne ba su ba da ma'ana su kadai sai an hada su a cikin jumla za a gane ma'anar su to haka nan wa salasa a harufin salasatu arufin mithlu inabin to nan ne muka ce menene inabi eh me sunan sa da Hausa muna da sunan da Hausa kuwa I don't think eh mu ma da haka muke fada inabin muke cewa me sunan sa da turanci eh grab grab g r a p e eh? B ne? B. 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 E. So, grab. So, what is it? Hmm? P ne? B. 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 Bako? Ato. Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Hmm? Antum a'lamu bi umuri dunyakum. Injiman zang Allah sallallahu alayhi wa sallam. Kun sang hadith ko? Akan me aka fade shi yawa ya samu suna kililin dabino sai yace law taraktumu ala salwan fatarakuha fashasat ko da suka dawo suka ce to kashe mu bari za ta yi jaja to batai ba da yace ku je ku yi tai antum a'lamu bi umuri dunyakum ku kuka fi sanin kayan ku na duniyar ku wato shi ba duniya ta kawo shi ba ya zo ya bayyana muku addini amma abin da ya shafi duniya ku kuka fi sani ku je ku yi tai to ina bin eh oh g r a f e to haka computer ta nuna ko eh to haka ne ko bambancin lahaja ko to mu je gaba wa shajarin shajarin kalmomi guda uku ne wa arba kuma kalma ta kan kunshi harufa guda hudu misalin jadwalin menene jadwal wani lokaci timetable jadawal wani lokacin kuma ku duddufi inda ruwa ke taruwa shi ma jadawalun ne wa ja'farin ja'faru sunan mutum ne kaga kenan ya kunshi kalmomi wato kalma ce mai harufa guda hudu da jadawalin da ja'farin wa kamsa kalma ta kan zama mai harufa guda biyar ma misalin safar jalin an sami harufa guda biyar menene safar jalin
نعم. ما هو الصفرجل؟ كم بعد غريكنا؟ أنا شيوا كديوا. إني وانا وشيء أكيد ساريوا أيميا. كده يك مو قم بمشيكا أيميا ده يتبا. أما كناوا سناي. أكان هذا تدا ياكوا. تأي تاوجي تاوجي. صفرجل. وستتان akwai kuma harafi mai wato kalma mai harfa guda shida misalin sa za'afaran menene za'afaran kayan kamci ne za'afaran kaman turare yaka akan ce wajen alhazai kada shafa turare ko to akan kawo batun za'afaran din cewa bayan an ciga harami an ga alaman za'afaran a tufafin wani za'afaran kayan kamci ne to an sami dai kalma mai harfa guda shida wa sab'a kalma ta kan zama mai baki bakwai mislu istifham istifham in ka kirga zaka samu harafi ne mai wato kalma ce mai bakake guda bakwai sab'atin haka ne istifham wala tatajawazul kalimatu hadhal adada malamin yace kalma a larabci ba ta wuce wannan adadi kalma daya ta kunshi fiye da kalma wato harafi guda bakwai ba a samu idan ya fi baki bakwai to za a samu hade ne har aka hada kamar yanda alaramomi ko gardawa suke cewa wai baki goma magani goma ku ci aya ce akwai wata aya da ake kiranta wai baki goma magani goma eh la yastaklifannahum ita ce ina kake wai magana ita ce to la yastaklifannahum din alarabshi ba goma bane ba baki goma bane kamar yadda muka fada kalma ba ta wuce baki bakwai to sai la yastaklifannahum din hade ne har ya zama la yastaklifannahum lamin lamul ibtida'i sunansa ya'in ya'ul mulari'a sunansa sinin sinu talab ake kiransa sannan khalafa din shine ainihin fi'ilin khalafa baki uku ne nunin kuma na din la yastaklifanna nunin kuma nunu tawkidi sunansa kum din kuma lamiri ne kaga kenan hade ne har aka gina kalmomi guda abinan aka gina harufa guda goma amma kalma daya ba ta wuce baki bakwai ko wani abu mai suna ba ya wuce harafi bakwai shine wala tatajawazul kalimatu hadhal adada nastamiru sawa wa tanqasimu ila salasati anwa'in ita kalma tana kasuwa kashi uku naw'in yuqalu lahu fi'lun مثل كتب ويكتب واكتب يشي كلمة تنا كسوا كشي أكو نوعي نفرقو أنا كران سفيلون فيلون واندكو كي كرا باب جراما انجلش جراما باب ايكي كما انكشي he writes irais in nan right bab ne to ak ana kiran sa fi'lun ala arabshi mithlu kataba kamar kataba cewa kai ya rubuta to kaga ai ya rubuta aiki ne to saboda haka yayi aiki na rubutu to kaga nau'i na farko kenan daga cikin uku kalma ta larabshi tana rabuwa kashi uku nau'i na farko ana kiran sa kataba wato fi'lun
wayaktubu da kuma cewa yana rubutu waktub rubuta ya kawo maka fi'ili mali ya kawo maka fi'ili mulari ya kawo maka fi'ili amri amma yanzu tukuna bai raba maka su ba sai gaba zai raba maka su amma yanzu dai abinda ake so ka gane kawai kalma tana kasuwa kashi uku kashi na farko fi'ili sai ya kawo fi'ilin mali wanda yake da an riga an yi aikin an gama sai ya kawo maka wanda ake yi yanzu kamar yanda kuke yin sa a turance past tense shine fi'ili mali past tense abinda aka riga aka yi kamar misali kace he wrote ya riga ya rubuta ya gama ko to kaga fi'ili ne mali to in kace yaktubu yana rubutu aga present continuous kenan yaktubu yanzu yake yin rubutu sai waktu rubuta aga command ne umurni ne rubuta to amma yanzu duka dai su ukun ma'ana su fi'ili ne ko wanne fi'ili ne to shine kashi na farko daga cikin kashe-kashen cewa kalma ta larabci tana kasuwa uku wa nau'in yuqalu lahu ismun akwai nau'i na biyu kuma ana kiranta ismun shi kuma aka ce mislu muhammadin wa usfurin wa tufahatin mislu muhammadin muhammad kowa ya san suna ne sunan annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa usfurin usfur suna tuntu ne kanariko usfur wa tufahatin da tufah me sunan tufah da hausa apple turanci ne apple turanci ne da hausa muke tambaya ba mu da shi a hausa duk yawanci abinda da shan ba mu da shi to in mun same shi sai mu sa masa sunan da ya zo mana yawa ko mu kira shi tufa ko mu kira shi apple yawa ko kuma mu jirkita sunan a hausance yanzu kan in kace kananzir me kananzir kerosin ne kerosin sai aka jirkita sunan kace kananzir ka gani to in aka ce menene tufahatin tufa to abin da ya dame mu usfurin sunan tuntu ne muhammadin sunan mutum ne tufahatin sunan wani abu ne item abin da ake ci to dukan su dai ismu ne kamar yanda da aka ba mu kataba yaktubu uktub aka ba mu guda uku aka ce dukan su ismu ne fi'ilu ne ko dukan su uku fi'ilun ne to haka nan ma wadannan muhammadu da usfuru da tufatun dukan su ismu ne sai dai nan ya shafi sunan mutum nan ya shafi sunan tsuntsu wannan ya shafi sunan wani abu na abinci to duka ismu ne shine na biyu wa nau'in yuqalu lahu harfun nau'i na uku ana kiransa harfun misalin sa hal wa fi wa lam da hal da fi da lam duka harufa ne hal in za ka yi tambaya za ka yi amfani da hal amma shi kadai bai da ma'ana fi shi ma shi kadai bai da ma'ana sai an hada shi da wani abu walam shi ma shi kadai bai da ma'ana sai an hada shi da fi'ili zai ba da ma'ana to dukan su uku harfu ne kowanne mu shiga ba ilahun bayani لا يخرج جميع الكلمات التي تتركب من الحروف الهجائيه من ثلاثه انواع نوع يسمى فعلا ونوع يسمى اسما ونوع يسمى حرفا يشي لا يخرج جميع الكلمات التي تتركب من الحروف الهجائيه من ثلاثه انواع kalmomi na larabci duka
waɗanda muke hawhawar da kalmomin mu hada magana muka hada su daga harufa na hijaiya ba su fita a cikin kashi uku shine yake nau'in yusamma fi'ilan kashi daya ana kiransa fi'ilu kamar yanda muka yi misali san aka ce kataba yaktubu uktub wa nau'in yusamma isman nau'i na biyu ana kiransa ismu wa nau'in yusamma harfan nau'i na uku ana kiransa harfan nastamir falfilu mislu kataba wa yaktubu waktub shi fi'ili shine kamar misalin kataba da yaktubu waktub da rubuta wa daharaja wa yudahariju wa daharij daharaja ya juya yudahariju yana juyawa wa daharij juya wandalaka wa yandaliku wandalik indalaka kama ashe ya gangara ya tafi da kenan wa yandaliku yana gangarawa wandalik gangara wastagraja wayastagriju wastagrij istagraja ya da wadan sun wadannan wanda wanda suke nuna faruwar wani abu tare da bukatar zamani abinda yake nufi anan shi in an ce fi'ili to kullum yana bukatar lokaci da ne abin ya faru ko yanzu yake faruwa ko kuma a gaba ne zai faru to kaga shine fi Allahu suli shay'in wa zamanihi duk sanda aka ce fi'ilu to yana da bukatar dayan ukun nan ko da ake yin abin an yi an gama ko yanzu ake yi ko kuma gaba za a yi mafhum wal ismu mislu muhammadin wa usurin wa tufahatin wa arlin wa samain wa shamsin wa kamarin wa ghairi dhalika min al alfazi allati tata'adda ko nunadi biha al ashkasa au nusammi biha al ashiya'a na wal ismu misalin suna misalin sa kamar muhammadu da usfuru da tufahatu da arlu da sama'u da chamsu da kamaru wa ghairu dhalika da wani wadannan duka wadannan ismu ne ko wani daya ismu ne kaga na farko sunan mutum na biyu sunan tuntu na uku sunan abinci arlun sunan kasar kanta sama'un sama chamsun rana kamarun wata sunan abubuwa wa ghairu dhalika min al alfazi allati nunadi bihal ashkasa da wadanda suka shafi irin wadannan lafuza wadanda muke kiran mutane da su au nusammi bihi al ashbiha al ashiya ko muke ambaton abubuwa da su kaga ai kaman arlu da sama'u da shamsu da kamaru duka ashiya'u ne ba ashkasu bane kamin zalika asma'un nasi daga cikin wadannan asma'u din sunayen akwai sunayen mutane kamar muhammadu wa asma'ul jibali da sunayen duwar watsu wal anhari da koramu wal biladi da garuruwa in kace gombe misali ismu ne kano ismu ne lagos ismu ne duk sunan wani gari ismu ne wa kullu ma yadullu ala hayawanin da duk abin da yake nuna wata dabba au nabatin ko wani tsiro au jamadin ko wani abu sandararre wanda baya motsi shine jamadin kamar dutse misali duka wadannan asma'u ne wanda da zaka ce yana ina zaka iya nuna shi wal harfu mithlu hal wa fi wa lam wa min wa ila wa summa harafi kuma kamar misalin sa hal harafi ne za a hada shi da kalmomi ya bada ma'ana haka fi haka lam haka min
حكى إله حكى ثم وغير ذلك من الألفاظ التي لا يسهر معناها إلا ما عن غيرها تارد لفظا دا باس بينا معنى سباتا بينا سي تارد وفق المومي إنك سيفي كوي chicken chicken me sai ka hada da wani abu fil baiti fil madrasati fil ba fil babi ko yawa to sannan ya fahimtu amma in ka ce fi kawai bai da ma'ana to shine yace irin wadannan harufa duka su ba su da ma'ana sai an hada su da wasu kalmomi ma'ana take bayyana to anan darasin ya tsaya sai tamrin من الذي يقرأ التمرين؟ من الذي يقرأ التمرين؟ تقرأ اقرأ بصوت مرتفع حتى يسمع الكل ارفع صوتك من الذي يقرأ التمرين؟ يا ما الذي يتركب من الحروف الهجائية ما الذي يتركب من الحروف الهجائية منين يا أمسا وهذا بعد أمسا نعم الكلمات الكلمات سنة أحدى دق حروف الهجائية نعم سيقبا to wai kalmomi suna kasuwa kashi nawa ne me amsa na tabda bil fi'l yawa yawa na'am mal ladhi yadullu alayhi al fi'l na'am me amsa ما الذي يدل عليه الفيل الأمسة الفيل يدل على زمن يحتاج إلى زمن مخصوص إما المال وإما الاستقبال طب ذاك يحتاج إلى الزمان نعم اذكر عشرة افعال ويك ان بس في الي غدا غوما ما الذي يذكر عشرة افعال نعم جلس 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 ده يجلس دوكا داين نعم جلس to zamu karba karaja da ukhruj da karada shi mak abu dai ne jalasa sharaba akala zahaba nam sajaba ya karab ko karaha nam ye jaran salla na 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 nama nama na na nama saura daya zabaha zabaha goma sun cika ko sai sai gaba asma'in kamsata asma'in me yasa za a ce asma'in me yasa wa zai bada amsa min asma'il nasi wa mislaha min asma'i ajnasin ay nasin menene hayawani ko wan nabati wal jamadi to اذكر كم تتأسماء من أسماء الناس نعم محمد
عثمان ابو بكر اسماعيل ابراهيم نعم اسماء النساء اسماء الرجال جلكو كيف كان كم تتاسماء من اسماء الناس ومثلها من اسماء اجناس كو اسماء اجناس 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 الحيوان كو احدكو تو نعم الحيوانات من الذي يذكر كم ستا اشهر اسماء من اسماء الحيوانات نعم كم سا كو تو شكينا كم سا الجمل البقر كو البقرة دوكا ذي الشات ذي الكلب ذي الكروف ذي خلاص والنبات نبات نعم البرتقال الشعير الفول التفاح بقي واحد الموز تماما نعم والجماد الجماد من الذي يذكر الجماد الجبل الجبل نعم البيت البيت نعم المروحة المروحة نعم مروحة والثلاجة نعم والسجادة نعم كل هذا جمال مقبول أين الأفعال أين القاري اقرأ أين الأفعال والأسماء والحروف من هذه الكلمات أين الأفعال والأسماء والحروف من هذه الكلمات كأين في إلي ده سونا ده حرفة أود أن نكلمه مما سجوا تو نعم قلم قلم من النشي اسم من حرف كتب فيل ورق اسم يدالئ فيل محمود اسم في حرف ناكو احدني انيا تو كما نتكاني تو كما يتعلم منينشي فيل فرش اسم احفظ فيل حمام اسم إلى حرف حضر فيل ثم حرف وردة اسم نعم اقرأ أين ما يذهب لك من الأفعال والأسماء والحروف ويك أين أبين دي بيانا غريكا دا قوة أنن في إلي دا سونا اي دا حرفا أود أنن بسروري ما سجوا اقرأ من أواصدي من أواصدي إفريقية من أواصدي إفريقية ملحي ويمر ببلاد مصر
والمفيد على أرضها الخصبة والنخاء والنماء والنماء ويكسب أهلها السعادة والغناء. Na'am, wai ka ayyana abin da ya bayyana gare ka daga fi'ilai da sunaye da harufa a wannan fassarori. An-Nilu ismun ko? Naharun ismun. Yamba'u fi'ilun. Min harufun. Awasit ismun. Ifriqiyata ismun. Wa yansabu fi albahari almilh. Wa din mahar yanzu harfun. Yamurru fi'lun. Bi biladi ismun. Mitra fa yufilu fiil ala arli ha to lamiri ne sai an zo kansa. Al-kisb ismun. Wannama annama din. Yuksibu fiil ahalaha as-sa'adata walhana'a. Nan ne za mu tsaya ko? Na. Barakallah. Shi wanne? To, An-Nilu dai ai kogi ne na Nil. Da turanci ma kuna cewa riba Nile ko? Shi ne kogin Nil wanda yake kusa da Misra ko? Wanda aka nitsar da Fir'auna ko? A cikinsa. Shi ne An-Nilu. Naharun cewa korama ce ko kace kori ne ko kace kogi ne shi ne naharun. Ruwa mai gudana shi ne naharun. Kogi ne mai gudana. Yamba'u min awasidi afrikiyata. Yana uppugowa yamba'u. Naba'a yamba'u. Yana uppugowa, yana fitowa kenan. Daga tsakiyar Afrikiya. Wa yansabbu fil bahri al mil. Sai ya kwararo a cikin kogi mai ruwan gishiri gishiri. Shine teku kenan. Manyan kogunan duk haka suke. Ruwan gishiri gishiri ne baya shawuwa. Shine milhan ujajan a wata aya ko? Wa yamurru bi biladi Misra. Yakan wuce kuma ta kasar Misra. Inda aka nitsar da Fir'aunan kenan. Egypt. Fa yufilu ala alli halkis. Sai ya kwararo a kan kasar Misra din ya kwararo damshi. Ba don kogin ba da ba za a sami damshi ba. Wannama. Sami ni'ima. Wa yuksibu ahlaha sa'adata wal hana. Sai ya ba mutanen Misra din wato sa'a sa'ada da kuma ainihin yalwa. Mun gane bayani? Ba don kogin ba da ba za a sami yalwa ba, ba za a sami ni'ima ba a kasar Misra. Ya aiko? Mai neman fassara? Na'am. Summa maza, akwai tambaya akan abin da muka yi? Na'am. Na'am. Ashkas. Banji ba? Ashkas. Eh, akwai bambanci. In an ce shaksu kamar mutane akan ce ashkas mutane. Masu jikuna. Ashiya kuma abubuwa ko da ba su da jiki. Yanzu kamar in kace najahin aga ai ba jiki ne da shi ba, wata ma'ana ce ko? To shine ashiya. Amma ashkas wanda yake da jiki, wanda zaka iya nuna shi
wanda zai tare wani wuri and wannan jiki ne kaga ya tare iska a wani wuri amma na jahin kaga ba ba zaka ganshi ba balle ya tare wani wuri na'am.